الله باك نصرة. الله يسلمك. الله يجزاك خير. الله يجزاك خير. عامل لي ما. عامل لادم. عامل لي ما. عامل لادم. عامل لي ما. كي كان انا كنا كيوي كيوي كنا كيوي كيوي كليك اجدن ونا كليك اجدن ونا تو انزي مي تسيدك تراكي دموري دموري نيكي تراكي تو مسان تاكي دري انغا كرو انغوتو مراو شاب موك تاشي بيش مكي يسالك يوني جيني يهوات انا ولن تلك تاكي هزي هوات انا يكرت وطو هوات وانا ايدا لاشي يهوات انا هوات انا هم فانكا عندي كيب لوانا سلكي بكا ايكام مراو كي نمكي سمان ماكي أصبح نتاهو تو يقوى نكرا سلا
sai na ga wannan duhu-duhunka na yi tsammanin ma Usman Bagoburi ne yake jira na na'am masallaci Usman Bagoburi shu na'am da na kai kaina tsaka sai na ga sanduki sai na ja daba nace to me yiwa ne san arawo kan inje in taka bari in doko wannan in kashi gaban gabata tunda ita kadai take da cikin ta ci wannan kaya kaya din kaya yaro shi yasan ya na dogo gaskiya ne ba kiya ba akai dai sai correct wai akwatin da ka ganshi ka buda kaga abin da yake ciki aradubin buda ba kariya wallahi a gaban shi na fa yanzu haka akwatin inda yana da baci sai ya magana in banda na sa hannu dauke shi Allah baka nasara bulin muje ka maga abin da yake cikin akwatin nan kaje wannan ai lalata kenan da kace shi yo Allah baka nasara ai ba wani kan kirki bane ma cikin akwatin tsumma ne kadai tarin tsumma ne ba wani abu ne akwatin wannan an bude shi aradu ba bude ba yanzu a gidanka babu wanda ga akwatin wannan a ni hajiya kadai ta kama mu wace ruwa da hajiya a wai dan saboda yana da nauyi kai da kasan babu komai a ciki Allah baka nasara babu komai a cikin kirki a cikin akwatin wannan komai babu sarki dogare ranki doki sa gida to ni ji Allah baka nasara daga yau sarki yace daga yau shikenan ba kai makurtan gidan makurtan kusa da kai ma in suka ji to akwai suka jola mutu su ga yau sarki yace ko kasal mutane ka tsinta kawai insha Allah duk bai wanda bai shiran bai shauka yace wanda bai ga mushi ba abinda aka tsinta kai na bi shauka kai na bi sauki tashi tafi kai dan ka bai gani ba kuna da mushi gomi wannan gara an fara shiga ka saka ce an fara shiga ta ka kasar nan kuna ji kaka wani bako wani barawo zo kariya tsohuwa kuma yanzu aka hama akwata ci gari akwata ya don fasa don fasa kuja Allah baka da sani amin amin yaro amin yarinya ku koma daga can zama daga nan sarki mala Allah baka da sani kai da tambaya ce gari akwata ka ce me akwata ya tambaye gari akwata ya akwata ya namu ya akwata to da abin da kuke koyawa sarki ku ne manafka yaro sarki ce kamar da zance ka Allah baka nasara kare wani bakon magori ne kawo kuma me da zance ka Allah baka nasara wannan kauna ta ce na'am batta lafiya bakin ki ciwo asha na'am ina neman magani na'am sai wannan kaso ta shekaran jar ta wuce na'am ni gamu da wannan magori na'am yace mi yana da magani na'am ya bani wani gari ni zo ni bata na'am ta kumsa a baki wallahi summa tallahi garin duk sai ƙara cafke mata baki subhanallah ai bari ku shiga zo bari na bari na na'am baki ya ba akai sarki yace wai yanzu duk galgadin da yake muku na kalku sha ruwan tafki buku dafa ba ka dauki ruwan tafki ka bata ta sha hakoranta suka tabu ku kuna ji kullum an tattala jama'a ana muku galgadin lafiyar jikinku an wa zai sha ruwan tafki ya dafa shi ya bar shi wuni kwan an yayi sanyi ya sha saboda tsutsotsin da suke ciki kai baka ji ba go to da Allah baka san ko da ka kishi ba ku ba dan ka ba ana ka ba mu ku ba ku wai daga ina magori yake sarki yace daga ina magori yake ni ban sani ba kasuwanin gamu da shi yake ba ko ne ranka dade yanzu na garin iya garin shi ka san inda yake a ka ban sai inda yake maganin kwarai sai gado maganin kwarai sai gado magani ga jikan nan ladi ta daka ta ba ba ka nasara wa gamu da shi ko me ciwo mu ya ina ba shi ne wannan shi ne ta dan farka ka je ka mi sarki ci ka shi ka shi ce yanzu ana kiransa ga magori jikan nan maganin kwarai sai aka ce mu a kasa ta ba ma ka ta tafi lafiya don fasa Allah baka nasara ba lahi da bane kai ba ta bugu don fasa ko lafiya ba ne don ka ba tambayi ila masu fada ila ma tambaya ga jikan ladi ga mai gada maganin ya zo magani ga jikan ladi ladi ta daka ta ba mai maganin kwarai sai ka wani yau ba ladi ba ta baka magani ko litinin da talata da laraba suka baka magani yau ka zo gidan magani mu za ka shiga ta kana baka san bane da gidan magani ya ka tsoron gaba na sarki kira magani ba wani ba kai kana da magani kai shegantaka ce ka zo kamar koko sarki yace wai shegantaka ce da maƙiski da munafici da shi da lalata ka zo wane ne Allah shi baka nasara wane ne wai ka sani wane ne sarki yace ka san shi ka ji labari na wane ne ka taba ganin sa karas wane ba ka taba jin labari na ba to sha wannan yau ko mu game da sarki yau ko barka wai haka ke tashi wai talaka ta ce ka fata magani
magani hakura uku su zube yaro tsikiri yaro bai ran magana kashi Allah baka nasara shine wanda ya bani magani ni bata hakuri uku suka zube kai bokaya akai Allah shi baka nasara ni yanda muka yi yace mini kanwashi tana da ciwon hakuri shiri ne kariya yake yace kanwashi tana da ciwon hakuri ni ko ina da maganin hakuri ga kau magani na gadan gado kakan kakana ya bani na kawo na bashi nace nemi jalkanwa ya nemi ka daya daka ya gama da jalkanwa ya sa a cikin gugu hakurin wallahi suma tallahi an ji zance ka kuma an ji zance sa amma duk wani magani dan kwalkuce ba a ga muku ba nan le gidan sa magani a wurin sarki ki kare ka sarki dogare sarki dogare kama shi muna fikin banza ka je ka fike mishi hakuri uku uku so uku in zo har ku tana gobe ko kashi doki lopas je gari shi lopas ai kai yaro da ke ku tashi ku je an sallame ku amma kanwar ka kai ta likita a mata magani na'am kuma gaban nan ruwan tafki kar ka kara shi abu ka dafa ba na'am tashi tafi kuma fata wa duk nike gaba ɗaya tafce kuma duk gaba ɗaya a ga mu kowa bude kunu sai ji ne kowa ya bude kunnarsa guda bibiye ji to daga yau ba cikin gari na ba har cikin kasa tana hana sarki ba sarki yace daga yau ba cikin garin shi ba har cikin kasar sa ya hana sarki ba an gama da shi ranka yi dai hatta rasa duk wanda sarki ba ko a taran sa ya kawo a kuci yace wani ne ya hana sarkin ba ko saboda tsaron kasa saboda tsaron lahirin kanmu duk ba wanda yazo an mutu ya kuskure sarki shi a gidansa yace wallahi a karansa gaskiya ne gaskiya ne kraki mu ko da almajiri in yazo unguwar mu masu ba almajiri ba ko bakon malumai suka zo gidanku mazo ma ga ku zo ku ma zo ma ga wallahi tallahi wanda bai zo bai shiga mun isha Allah ku ce ranka mun ji abun da sarki ce sarki kraki Allah baka nasara ka sa dan kila hau bisu toke kewaya cikin garin ko mai je duk kasa ta yi kudi ko wani gari din da ke iko kuma da sarki ba kowa karansa sarki ce a shaida muku kowa je kuma kasarsa cikin kasa ya fadi da gaiwa hana sarki bako kun ga da kuskure sarki bako a karan sa ya shauka kowa sarki ce a karan sa an kunne ya ji tashi lafiya ran kirki an kunne ya ji shi ya tsira niya yau ni ko lahiya ma mai gida ya dade bai zo ba Yau kana nan rame? Gane zamani yanzu na ƙara jin ko lahiya. Lahiya. San da zo. Bismillah. Yau ka daɗe fada. Ci da kuma daɗe fada mana. Ka daɗa. Yau ban taɓa ba. Yau fada fa lalacewa ta yi. Asha asha. Ran sarki ya baci. Asha ku asha. Yau fada ba daɗi. Yau ke kin ga turaki? Turaki idan sun yi ja fada kai kamar ya ci mu ɗanye. Asha me an kai mai gida? Garin ne yanzu ake nan ana abubuwa iri-iri subhanallahi abubuwa da ba su da kyau asha asha abin nan ya bata mu sarki rai to sarki tara mu duka ai inda kin shura da kin ji an yi gangami ana fadin sarki ya ce ka kwara da sarki bako ai ina jin gangami amma ba san ko nan ne ba eh to zancen kenan gari ne yanzu ana nan ana abubuwa da ba su da kyau abin ya bata mu sarki rai shi kuma tara mu dauki matakai dauki doka sarki cewa daga yau ka kowa ya da sarki mishi bako kowa da iri ne wallahi yanzu bako da naka ne baka da ikon ka saukar da shi bako naka sarki ya magana kuma bako da zama naka amma ko lalle sarki ya to kin shi abin da sarki magana eh magana ce ku na ji a jiki ya ce kware ku a a jiki tsira yake amma kamar ku da yake ba ma nan wani bi da an zo an sallama a to zamna kan da mai gida ya zo ku sarki mun mutane tun ba mu zo mu haka ne ba to daga yau sallamo daga yau dai na ga an san bako alheri ne wani bako ba to an san da haka nan amma dai tun da sarki ya riga dukan nan dokar ba mu warware ta to ba mu warware ta dama kace yake da wani dan karambanin ki in banna nan kake da sarki mun kowane bako ne kowane iri ne ai shikenan kuma magana ta kare haba gaskiya sarki gari ake nan ana abubuwa ka ji an ce an yi kaza wannan unguwar can wancan wajen an yi kaza abun ya bata mishi rai eh assalamu alaikum Salamu alaikum. Nani? Nani? Ga wannan mutane. Ga Allah ta hita ce kowa da nake ba kowa gidan. Shakai fa. Ah kamar da ga kan kuna jan an ce kada a zai ga zo dare ya raba ka zo ka sallama mutane salamu alaikum. Kai. Shi ali mutane wallahi kai ga shiga kamar shi. Ba kwal.
Je kike mishi ba kowa a gidan. Kai ma mai gida a ce mishi ba kowa. Me nake nake yanzu? Sai ka bari. Ba san kin da muke muke nan yanzu. Kace abin da ya kawo shi ka sani ko mai wucewa. Ba dai ba ko bane. To yi tafiya. Ya mai gida hankuri ya iso ka ji abin da ya kawo shi hankuri mai gida. Ke di ba hani wani. Yanzu wani karin kun nan zance. Ya hankuri. Ba ko wani ba ko gida alheri ne. Ashe. To ce shi ko mai kuka ka take. Kai sha'anin dai mata ke yanzu in kare miki zancen kasarki ba ko kuma baki ce mishi hita tahiya. Salamu alaikum. Amin. Kira? Ba ko lafiya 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 lafiya. Barka da dai. Lafiya. Alhamdulillah. Yo ba ko na dai na ka hutu. Daga Dingas kuma za ka ina? Za ni washa. Washa. To yanzu abin da za ka yi tashi za ka kai ni a fita. Washa. Mai gida ina hakuri mana. Ina hakuri. Dan iya dare fa. Kai di ba. Me kira ina na son garin ne. Na hanya babu kyau. Hanya akwai wani buldu akwai wani ba buldu ba ko bullet dai. Ba buldu ba ko bullet dai. Me kira. Tahiya za ka yi. Me kira na roke ka. Ka roban ni. Me kira ai hakuri. Kaya. Me kira dai da guda to. Kar ka yi wannan gancen. Kar ka yi. Ba mai gida. Ba ta da haba mai gida. Hakuri mai gida tun da ya kai. Ai. Ya hakuri. Ya hakuri mai gida. Sai sabko ya taya da mai gida. Yawwa haka ne. So ni ko wannan ina tashi. Sarki ya hana. Ban yarda ba. Ban yarda wannan sabon. Me kira ai hakuri. Me kira ai hakuri. Ni bai da inta ba sarki muke nan ba ko kuma dare ne I ba mai moci ko ka za ba ka moci dare ya dare ya kuli ya sabko ka bari sai sabko ka iya kuli ko iya kuli mai gida iya kuli a dare da su di ma babu yauwa eh war gida ta kare zance yauwa yauwa tun ta riga ta sa bakin ta ni wa da na gani tun da dai sabko za kai ka tafi eh so lif ina tanya yanzu na alfarmar yi ma ita za mu yi yauwa yauwa kai sabko ka tafi ka nagode nagode wallahi nagode dan abin da ya sa bako doka ce ka iske sarki ya dauka yo gari ya rikice amma yanzu da yake tsakaninmu ne zan bari ka kwanta kuma tun da ta safe fare kai sabko ka so lifu ne ina tanya sai ina tanya dauko shi da mai dauko shi da mai garin ne bako ai baki a kai da doka ai ba mu lafiya sarki ya dauki doka wallahi na ku ba mu so mu tare doka sarki haka nan haka nan amma sabko da zakara ya kuka kai ne aka ta ina ta ina ta tun ba kuka ba ina ta ya wallahi na gode na gode ki garin shi kenan garin shi ina haka da ita ni mana yan to bako na bismillah yo yo na gode wallahi na gode kai aka abin nan di ba ya kun tuka mishi ba mu tuwa mai gida sai da hura sai da hura kuma hura ba nono Sa ba kun kuma da su kwarkin ba. Eh akwai tiyani. Yau to eh biri yadda ranki sa shi ki gurma zaki kani shi. To. Eh da dama kani shi. Ba ku. Na da dan arzuwa kusa gare ka. Yauwa. Ni saboda ku ba gaskiya ba. Dan kaka ce wai na kore bai yi. Ka ji na gaya ma. Ka ga sarki da ke duka. Eh kuma ina roƙon ka don Allah don Annabi. Eh kai san ku. Du su alubi na ya. Wannan kara ya kuka ka tahi. Eh tun bai kuka ba nace ina taya. Yanzu ba ku ba ka tari dai ku. Ina tari kada inda da tsara ne a wannan yayi wa ba to ta rage ni ji yauwa to kamar tarin ne in ya kama ka kamar haka in ka yi shi kaga a kungun ne ku wasan banda haka ne haka idan ka aje tari a ce gidan kin da babu eh kuma ai sarko a kai haka kore ta da mu yayi yakyo eh kuma da kawar da ni ne haka ne ita da na yi na namu da yau gani shi baro gani shi kai gani shi Azam shi da kyau. Ni buta na ba ku ruwai. Wallahi wannan ke saurakin mu har na mun ita. Har na mun ita. Ba ku asha. Yawa. Eh asha. Asha. Ai doka sarki ba ta da. Haka ne wallahi. Sha ka goshi. Ai wannan ba ka wani ba wai ba na bari. Ai amma ku ka dauko dare wallahi. Eh mana harshen sani. Dare kai. Can ne ana nan wani ana wani ganga aure. Eh sha dai gura ta ma ganga ce. Sama ganga ce sha ka yi ganga cikin ka oi sha ka goshi ba sha ganin a kara ya isa ya isa wallahi ya isa na gode kare wallahi na gode na gode na gode kwanta sha ruwa wai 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 to bako na kamar dai da ni gaya na ai sabko a tafi eh wannan abu da zakara ya kuka bai kuka ba ina tafiya wallahi in ka tashi mu ko ba mu tashi ba kai ni yawa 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 ka ta da mu yawa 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 na gode wallahi na gode fa ba da yawa ba gode bare ai ni yawa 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 wai kai da doka wannan bulan nan da zuwa ai yahin bura mai nono bari mu tayi hutu wannan tayi nan ko na ki bari wash
saba yin shi ba. Sabar. Wai, na. Da za ka kare lafiyar wannan abu. Gosh, wannan ciwon ciki fa. Sampun nak kira, baku kai sanya tay, kai, sampun kira, nawasha, kai baku, kai nawasha, kai baru asal, tu, kai baku, kai, baku, tu. Papa, you can say Nicholas. To? What are you? I will feed you. Yamut. Watching Bashi sai mu doke shi ina da adaka babba sai mu doke shi mu zunda ma mu sa wasu ɗan kuɗi a ciki wani yanzu sai doka shi ke nayi ke duba da gaskiya to mu je a dako akwati amma in ba dan shi ba ka hawo shi daga nan ka to me kuma ina kama ce ku mun wajen ka kama nan cike da kuɗi har yake amai aka kawo sadaka aka aje a masallaci sallah sarki Allah na ma godiya ubangiji na yi godiya Allah na gode ma ashe komi ma da ranar shi
ka gani ana tace Allah dan ladan wani bai wasu su zabe ni wasu su ba abinda ba a gaya mana ashe Allah da abinda ya gani sun su daliman aka mini ina tsani wannan cintuwa ni lada yau gani da akwati cike da kudi Ini masa engkau cerita. So malam senin sidat, wanita dua gombur di sini zak agar dosa engkau aku siapa? Ada tak kerap kerap tasharana? Ini tak kau guna. Kay. Jangan kayi. Amau ku nampak kerma rezeki berhenti. Kay apa? Aku akan dibalik sekali. Duka san mutane kuma ka san masu hankali. Na'am.
ƙarami nake so na budurwa budurwa nake so budurwa mai nan na akwai wata ɗaya wani aboki na ko ya ɗauke da daraja in ka ganta ka ga wannan kamar ita makanta dan ƙwalaliya farka irin ta muke so to a gama wannan to yanzu yadda za a yi ka je ka tambaya ni ba wani aje ana kai ana kawowa ba in da tambaya wajen wannan ne daga na tambaya yana famu to ka san wannan abin da ake ce ma zuba doki wato a lissa he maka duka ko nawa ne duk ta hada ta da duk abin da ya kamata a bada da har wanda bai kamata ba ma a bada an ga duka gaba daya an gama an gama ai wannan mutumin da tije da ni daga na je na ce ina safiya tashi zan ba wani bai hana na sani yanzu kana nan sai ka tai ka rika cha lahiya ma Allah dan ni ina ya samu abin har za ya zuba dauki to sha na arziki na ubangiji yawwa ashe kana da hankali ashe kana da hankali sha na arziki na ubangiji ai ka fa ana ganin mu nan muna kiran sallan na ana jibi ko ya ce eh a tiyata ba a san irin ajiyar da Allah ya mu eh to shikenan ko yawwa ce ce ka ce su kwantar da hankalin su kuma a ga muka abin da za a biya shikenan ka ga dama da in ga muka wannan sai mu tai kuma wannan an ce to sai kuma in ka dawo to shikenan tsaya ai ka fa aka ce mafarin dare almuru ke wannan takaci dan ka ka wannan gaba daya wannan ai sai ka dawo ma ko ta ka wani mai sai ka dawo ma to shi ke Banda zuwa lada yau wadda ce koko hannu ya fara-fara ka sha akuya ne ni a sha lada ai ce miki ne ni zazzahi ya ki ɗauki kayan jikin shi haka nan kullum kina kawo mini horo-horo da wani tsantsamin nono sai ya kuma wajen uku ki damo ki kawo mini duk ciki na na rudiya ya hakuri lada na kiba ne ta hakuri na ce ki zo ki dauke kayan ku komi ne ba da sha asha lada ban fara ganin haka nan gare ka ba lada to yau kya gani mun biki saba ba yau kya gani tanungu abin na ki ya ishe ni dare da rana dai ni ba duk da ta bayan tashin hankali ba abin da nake gani tashin hankali na me na ma lada ya hakuri sai kin kashe ni tashin hankali yanzu abin da za ni tambaye ki ke ka nan ku to da wai shekarar mu nawa muna tare 33 yawwa har da uku ko to yanzu tun ki zo gidan nan ban ce saniya ba ko akuya zuwa dunkiya daidai da ɗan guntuwa kaza nan wurin an taɓa a makwabta ko gori a muna ce ya ka ladan ga kaza ka tayi ɓanna to a talauta ba farauta bayan kuma muna da iyakan namu ladan to ni iyakan naku din ne ban gan shi ba muna da shi kin ji ko tun ki zo gidan nan kin ga ba aihuwa rana ba ta dare abinda za ni gaya miki zama da ke ya ishe ni tashi da gidan ku na hakuri lada na ce ba ni nemo yan shaida shaida yau lokacin da na je na kawo ki gidan ba ni na sa kaina ba mutane nemo yan shaida tsaya babu wani yan shaida a musulunce so nawa ake sakin mace so uku to na sake ki so goma sha biyu tashi ta gidanku ko gidan ba na bane ko arban tilas ne ya hakuri lada na ce ba ni hin ta wadauke kwaryaki iyaka dai ita zaki ci a kin kawo nan gidan eh gangama ta kama hanya lada da gaske kake yau da gaske nake mun dauki yar tabarmaki dauki dauki kake ce yin yaki zai kekere wofi kai mutane ta ta yi munafurka Allah tanungo tanungo munafurka sarki amma godiya Allah mai ba kowa Allah ba kowa wai
Adam Futa. Wai, wai, wai. Ah, ni lada, apa ti cikir tak kuni? Oh, badan ni ada Allah, abdi. Kali ni arziki. Aka mana lada, yang sudah ni, mana saya wannan kudin. Dan wannan nisa rauta inda ta sallaci. Daga ladan fa na san kowace. Ladan kurum. Ah, ni ladan. Allah sarki. Dama na sani ni. Wannan mahalkin da nake ta yi. Ina ga kulle ina ba safarin doki. Na san arziki ne. Akwati cike da kudi jama'a. Sani ke sallama ce. Allah sarki. An buɗe gabuna. Ai ba, tantuwar ba abinda baka saba ba, ta ina suke buɗe wannan abin kai? Kai. A'a. Na da abinda baka saba ba da shi. Kai, ko nan daban yake kai? Akwatin kuɗi. Wannan sahiya ta yau da kyau take. Mutum ka je masallaci kuɗin ka tarda akwati cike da kuɗi har yana amai. Wanda ya bani wanda ya kai wannan sadaka masallaci Ubangiji Allah ya bashi albarka. Mace a ciki. Dama na san ni ina ni ina arziki. Kuno yanzu danke ta mutane ku kashe mutum ku kai ku ashe masallaci. Ladancin da nake kuma wai ake kyashi an sane ni inda ya kai kalla isa. Lici ne muka albarka kai ma da ke ciki shege. Yanzu ina zani sarki kuma ya ce ka a samke bako. Yin gashi da matacce a cikin gida ina zani shiga. A ni ladan na mutu. Yanzu ina zani shiga. Tanungo? Yo, ashe na kore. Ba. Ta ne bakin ciki, bakin ciki, bakin ciki sai ya kashe. Da an tashi mai dashi in je in nemo Tanungo ta san yadda za mu yi da shi. La isa da wanda ya aje ka masallaci ta kai na ciki da Allah ya sa na ɗebe muku albarka mutanen banza. An ɗaukaka sai dai in ja ka shege. Kana ba mu wahala. Ba ni ɗaukaka ba ni ɗaukaka. Mutane cikin gari ba abinda suka sani sai bakin ciki da ɗan ladaci da nake ake kyashi an ta nemo Tanungo. Salamu alaikum. Aina. Salamu alaikum. Mama alaikum assalam. Kyau, lada. Albishir ranka. Menene albishir? Yo, kana barka albishir kana menene albishir? Har wani wanda ka tura an tambayo ma hariya na an biya an komi an kare kuri kai ake jira ka kudi a sha daura wuri. To, mala Ahmadu ka hau ka ce hadu. Da haka mi? Na na kanka har zan aiki. Arme? A masallaci ka bar shi ka guda ka ce in je tarma ma aure na je gidan siyaniya da daraja ta da komi. An bani har yanzu an ce yanzu je ka kai kura da wani ka ci wani na wani ka ce. Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma kai baka da kunya.
ashe kai ni yau akwai da bayanin da aka ce kana shashin tsohon banza kai da ka tsohon banza ka ga munafikin banza da wani girma na da daraja hawan ya ina ka ga daraja wa ba ka ita nawa ma abin mai kuma yanzu ka ce ah baka aike ni ba dama na an ce ku ne shaggun gari ne wallahi ba na amana halala kai ne shi ka ga mutumin banza kai ni a kwana goma ma na ganka kace na aike ka ni ka san gobin arman arman wa ni da ka Allah ya sa Allah ya sa ni ma ni ashe akwai ma hauke Allah ya sa ka ga lalataccen banza ko mu ji Allah ya sa mun tane an kare da mu daban goshi ka dama da kake zawa nan gidan kana da leke leke duk kai kake gama ni ma da tango mutumin banza burin goshi ka ka ga lalataccen tsoho kai Lada ana nan. Yau da mun sun lafiya ta bar mana. To. Kuji. Marhaban. Marhaba, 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 marhaba. Na'am. Ah, lahiya lawa. Na'am. Lahiya lawa. Ina gidan ba. Baba lahiya su lawa. Lahiya lawa. To, ma'adallah. Daman shi ya aiko mu. Baba ko? Eh. Aha, to. Yace mun zo mu ji zancen nan da talungo ta je ta gai. Ko da gaskiya ne? Eh, ko Allah. Haba wannan abu ta fadi halan. To, cha sai dai ka sake to har kuma su goma sha biyu. Wayyo, wayyo, wayyo. Wasa ne dige baba nike muta. Wasa. Yanzu a cikin gidan nan in ba da talungon ba da wa zani wasa. Ba wasa bane wannan. Na rance da Allah wasa ne. Haba ta nungo. Wannan duk maganar da kuka ji na ga muku gaskiya ne haka nan ne. Shokka. Shi wai yanzu a gidan nan daga ni sai ke in bin yi wasa da ita ba da wasa. Wasa kai. Oh, abi ba zan tan nan mana. Yanzu ni ko Allah na tuba wai in sake ki, wai sake ki zauna da. Haba ta nungo. Ya sake ni ya kama hannu da ni waje da dauki kaya nayi watsi da. Ka na a dan Allah ki rika fada. A rika zance na ga. Ba ta ma wannan ma zance a garshi. Ya sai din ne ya rubu ko ka zance ba da ni ba. Haba wannan zance da ai na Allah yake. Kuma dai ya fada miki haka nan ba shi da kumiyar shi. A babu ma abun kumiyar shi. Allah gare shi. Babu abun kumiyar shi. Wallahi wasani ne. Ya zo ya kwato ka shi mana. To mu da yanzu ko can ma baba bai kama ba. Da ta je ta gai yace mu zo mu ji tunda mun zo mun ji. Ba gaskiya bane za mu taya mu sheda mu. Yauwa, sai mu shi wallahi. Ni kuma ai bai kamata ba. Ni kuma in ba ta san wasan da gaba na. To in ma baka yi wasa da ita ba da wa zaka yi. Ni ma cikin gidanka in mutum bai walwala ba cikin gidan shi sai na za walwala. Da ga nan ba sai masallaci. Ba wasa da matar ka sai irin wasa da kai mata. Ka ba ka za. Ke ba ko ka za ko ka za asu da za mu ta. Ita gaba kan ta. Ni dai wasa ne nake kuma tun ba ta san wasan na bane. Shekara ko 33,000 ba ta wani tsagumi ba sai ta ku ba ku ha gele gele. Iyo mutum ga diyo. Wallahi. A dauki hakuri mun dan. To, a gaida mun. Yo kike da dan wasan da nake miki shine kike take kike ce na kore ki. Baba ta ningugo. Baba ta ningugo. Mun bin yi wasa ba da ke garin nan da wazani. Ku ce ranki. To na yauwa kuma tsaya albishirinki goro ni wasan ma wannan da muke dakin gwada kine kin san ba ni da wani abokin arziki in ba ke ba ko ti ba shekara 33 ai ba kwana 33 bane da nungu ko to dama rana ce ta arziki Allah ya kawo ta tam kina barci ai da nazo daga masallaci haka ne cintuwa na yau a can tam tam lada kanin guba akwati cike da kudi ba na cintu cike da kudi akwati lada hayyana amai eh yau ai da so ne inda muke zo ba nace kai da ci kai lada dama dan wasan nan da nake muke kwanda in tai in mai doki mu ce arzikin nan tare ta so da mana ci ba ni buda shi sai a gaban ki dan ni bana cuce ki ba duniya da lahira gaskiya ne eh da ko ka ma mun dan na da kin na kawo shi gida to mun ta hiji ciwon ni kai kwarin ka ka fuke sake yi na ce miki na ce miki kawo shi nan yanzu kin ga wannan abu ne Allah ya ba mu. Madam. Kin gani ko? Ni tunda nake ba ban taɓa ganin akwati irin. Mai girma irin wannan ko? Mai girma irin wannan. Wannan akwati. Ca ne ba ni buɗa yanzu zamna mai shawara. To. Kin ga dai arziki ne gashi mun samu. Ƙwarai ko.
yanzu wake menene gurinki a duniya? Ni guri na a duniya? Zinari da warwaran zinari da sarka da yan duka wannan kin samu, duka wannan kin samu kuma fa daga rambubu kala kala. Wace ce rambubu? Wannan irin tamu ta mata wanda ake yi garin-garin nan da muke yi? Eh, iya wannan dubu ma ba sai a muke ba, dubu abin nan dubu ne ciki. To kuma da gado ab ce gada shi? Gada shi. Iya. To yankin yi mantuwa. To lada. Sai mun je gabas. To Allah ya sa ladan. Allah ya sa ladan. Ni ko kin ga wannan doki irin na biya maradi horin wannan dama sai da nayi maulikin na haurin doki. To sai na zuba mishi kaya sosai in tabin garin nan ina sufura ina zamiya kwana gani. To a ce kun ga ladan kun ga arziki. To eh to Allah ya sa sai mu buda mu ga ko wani irin kudi ne ke ciki. To eh ce kin yin dubara ta ina ma ake buɗe wannan abu kin san abinda baka saba ba da shi. Ni Malam Sanusi ma ko dala goma ce yake bi na. Ki kokari ko zan ne ki sai da ki biya su. Na ka ce na ki da bashi shin bargari. Ya ya ka ladan zo. Ya ka zo ki koya muka yadda dubara mu ta mata. Dubara? An ya ma mata ce dubara. A mishi. Wai za mu samu mota. To ke ni ki so da. Ina ka dauko akwatu? Ab yo ina ku zan dauko ba masallaci. Masallaci. Ina ji dai wannan taka. Wace? Garan bubu wannan ta. Wanda kika saya min kwari? Tana nan late. Yanda ka dauko shi da jikan na aka garan bubun na alilluba mishi a fiddo dan bakin nan ciki. Wanda yazo dauka yazo shi ma dauka haka. Yo na za mu kai. Masallaci mana. A mai da masallaci. Eh. Dauko rigar tu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ba ta yi abin Allah nagode ba aiko koye da kakanni ya duk wannan riguna jirga-jirga in na same su to akwatina ɗauka zai in kai abuna gida Allah nagode ba yaya zai Zai, الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين امين امين ورفعك الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله كبتي كذا هذا الماجري كاو كاي وين ايه تو كوسني da kin zamani iyaye da kakanni to akwai abin da muke gada miki na gida na'am to lokaci bai ba amma bana lokaci yayi alhamdulillah a cikin ku din zan gaba ku da daukaka alhamdulillah Allah ya rada ake su alhamdulillah zaman tare kawai haba da albajiri iyaye da kakanni da amma da albajiri kai rike wannan eh rike wannan kasa to nagode eh malam tsayebu kai ma wannan take gode malam gode eh ibadallah malam albarka malam abu haka ake so akram da wannan da rigar da wannan dinki akram malam akramukallah to madallah akramukallah to malam zinai madallah alhamdulillah masha Allah to Allah sa albarka amin Allah sa albarka amin malam mumini Allah sa albarka wannan madallah to wallahi Allah gwada mu gwadar haka amin amin mumini gwada mu malam dai haka wani kai a zaman duniya to wallahi lada ba ko ni a shikenan ai wannan rawani ne ba ko ni ayi shi shi ya wajiri ya shi to wallahi to wallahi Allah sa albarka Allah sa albarka amin assalamu alaikum jama'a na'am kun ga dai wannan abu ai mai kyau haƙa ni na so ku yi maliman Fatiha wannan rabo da yayi ubangiji Allah ya kiyashe shi da mu amin mu ka tare sai na alheri amin eh ka tare shi na alheri Fatiha Allah ya bi alheri Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye Allah ya yarda eh nagode madallah wa sha Allah wallahi to ni zai isa gida dai madallah na'am
To, alhamdulillah. Nagode Allah na kare rabo. Kuma bari mu zo mu jingine sanda kuma mu shiga mu gani kai bari da ka fa kwacin gidan. To, bari in jawo kwatin nan nawa in ga abin da ke ciki. Kunyi sabon sarki ko zakkau sabon sarki ya tana zama ne duk kasa ta ga mai zukuwa san sarki ya da sakal ba ko ba wanda bai shi ba rekau ba wanda bai shi ba kun ji yanda take ya ce dai sannu munnigi na matso daga nan ba shuri zo zauna anan sai shi kamar ne yau shi ka zo garin
ai na dan kwan biyu na'am to da nazo sai na huce gida na'am naga tsohuwa na'am eh karatu a kare a alhamdulillah karatu ya kare wannan ba ku san shi ba ko kai ai dan kan musulunci wanda aka dura cin wannan yake karatu na karatu na boko karatun shari'a ayo anjima anjima wannan kasan shi shekara bakwai ba chik ka san shi wannan shekara bakwai kai wannan ina zai sani yanzu haka riga da mun abin da tana gida aje wai wannan bayan nashi da kace ga ya doro saboda daukan ka ne an zaka gura kana karami wurin goye shi mun ji gawance mutane wallahi amin shekara bakwai ai ba kwana bakwai bane laki ai ba wallahi ka buje mutane Allah baka nasara. Allah taimake ka. Sanu taraki. Allah ya zamaninka. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Allah ya zamaninka. Kai shekaru ne. Allah taimake ka. Mune ne gi. Ranka ya dade. Yaushe aka shigo garin? Shekaran yi yanzu ranka ya dade. Oh. Amma da nazo sai na huce gida naga tsohuwa. Dade ne ya kyau. Shi ne yanzu da yanzu da ci shiga cikin mai zauna. Eh. Saboda ka san yaro sai ana sa shi cikin manya yake. Ya ka an kare koko da saura da hannu. Sarki ya ce ka kare ka. Ranka ya dade. Kuma ka samu takardu eh takardu Allah baka nasara an yi sauran aiki wani karatun ne wai kai dan saboda ka dade kana yi fa yace min karatun shari'a shari'a ne na shari'a ta sirri ke zance da shi Allah yaro ai ya hankali ai lalle ai da ma gadin gidan ku ne shari'a ni mana ai irin wannan karatun ke to ku da ku nike sarki yace ku shura da magana tawo da na aje sarki yace abin da ya aje mu akwai ta ko babu akwai ko babu ta tsaya ran kai ta tsaya wai ta wallahi dukkan da sarki mun ba kuwa shauka kuma bana magana da ku Allah baka nasara ai yanzu a karkaran nan kaf a kasan nan wanda bai san ba dokar ka babu wanda bai ji ta ba sosai amin liman amin liman amin liman amin ladan kawo shi nan wurin amin liman amin ladan Allah kara ma da shi kashi ku ilkon ne shine mai kyau kashi ku kashi ku kashi ku wannan ya kyau ladan wace kai aidan ne wurin zaman kuri madu ashe ko eh kuma daga nan gashi ku ka san yau hankalin ba namu bane na amma na yake ta albarka hankalin yau amin liman hankalin ba namu bane amin alhamdulillah rabbil alamin baraka rabbi izzati amma ai sahuna assalamu alaikum kai liman alhamdulillah kai liman wannan fati ta yawa lahiya ma lahiya ba lahiya ba ni dai a masallaci da tsince shi ka tsince mai sarkin dogare sarkin dogare Allah baka nasara a sa wani aje a sa gida Allah baka nasara da ka ta sarkin dogare. Mene ne kai kuwa? Wannan akwatin ba ya shiga gidan sarki. Mutum nan yanzu liman ka ji sarar dokar da sarki aje a gaban ka ya hana saukar bako kai halaka kama ka kashe tiraki ta alqur'ani ce he bakin ka ayyo ka amsa da shi na tsince shi tiraki ina ni ina kashe mutum liman na'am sarki yace yanzu ku malamai kun so mu yanka mutane daga kanka yanzu kai ka so mu yanka mutane kuma da rishin kunya da kai kana malami ka gafata Allah baka nasara wannan shari'a tana nan ka ai da mun ga fagaƙin riguna nan da kake sawa kana dora musu kwarare a bisa sarki yace baka da kwara da tsanwa da ja da shudin kayan nan da kake sawa din fas kana akwai wani sarki yace kana ta maka irin tashi eh kamar kasar taka ce kamar kai kake ikon duniya wai shi wane liman ba ni bane yace sarki yace ba shi bai ke liman tara insha Allah kai kwarin ka san kare yau yace sarki da gau ka kare lumba shi eh liman ne nake tashi kuma yanzu ba sai na da wani kuma ina so kuma na da wani jimi wani da wani sarki yace kun zo Allah sarki no kare Allah ba ka mamin ci mana duk kaje ka cire mishi kai kake ji kai tara sa magana kake ba shi ka taka liman shi duk karatun da yake shi kai kamshi don fas jigar shi Allah ya baka nasara. Da ka ta sarkin dogare. Zo daga nan kusa. Hudu mishi nan. Allah na ganin bai kamata ba kan musulmi dai. Ya faɗi gaskiya ko ba haka ba. Tiraki. Mene ne? Wai shi mataccen wanda. Mene ne? Ka buɗe bacin kawa sarkin dogare. Ka tsaka da wani mutum. Akwatin nan ne. Akwatin akwatin. Yo akwatin bai. Ka buɗe bacin kawa sarkin dogare. Ni ma na dauko shi. Ka ba ladan. Ka dauko mi Allah baka nasara amma na rance da Allah a masallaci na tarzashi Allah da ji kamar shi ba kamar shi kashe mishi sarkin dogare na ce na rance ka saka ce wallahi ka tafi ku a tarzasa ku ce ku kwana ku kun ka
A gida na ya faru ran kai mallaci karanka har kin kokari Allah ya kawo ki banza lumfasa tashi futa mishi jan jikin shi gaba shi da wani kuma da kitan kai a ce sunan tennis tara tudi gaba da kitan ku tashi ranka dadi menene ka kwa wannan sha'anin fa ya kamata a diba shi nihin ka bincike kamata a yi mutuwa mutumin wannan ya kamata a bincika ina munin ne ji ita shari'a sai da hankali ranka dade dan farka ba mu muka saka lakon din sarki ce ba shi bisa lakon ranka dade ba shi bisa karatu kware da gaske shi kare kai wadan kan wata ne kware da gaske shi kare shi kare jinin kuma kuma saka karatu to yanzu me kake so dan ba kai kan muke shari'a sosai shi me kake so ya zace ya kamata wannan haraka diba ta sosai wata irin diba banda cike banda sun taka doka sai amina alhurma in yi wannan shari'a ranka dade ka illa illa amma mun ne ji ka ko lalata yanzu dan karatun da kaje kai har kake jin kai sarki ilimi ai sarkin wata da ilimi da hankali da shari'a ai sarki yake tun ba a duka ba a gida ke shari'a ranka dade yo shari'a ko ai ilimi ce to wata irin ce ne ta na shi abin da ka wadi sarki ya ce ya ji abin da ka wadi sannan baka izinin kaman shari'a sarki ya ce ya baka uzini da ikon yin shari'a abu a samu wanda ya kashe wannan mutum yace sarki ya ce a samu wanda ya kashe wannan mutum an ko baka samu shi ba an ko baka samu shi insha Allah kai ma a gaba karka shi ka shawo ka yace duk yayin ka kaza Allah kana dan kan wata yanka kaza ni yanka kaza kamar inda aka yanka shi ka tanki na ku karanta ku zauna ku zauna ku zauna amma kai mu da kai Allah ku zauna ku zauna aka ce mutaci ina liman gani biya mana ina ka samu akwati eh ku biya maradi ina zan samu akwati in ba masallaci ba ina ta mali zakati ka san shekara ta yi nace wani mai kudi ne ya kai ya sa a masallaci sadaka to kai wa kace kai ma ya biyo ta wajen ka akwatin wannan in ma kamar talliman ne in ba masallaci ba ina ne ina tsuntuwa kai dai dan kwadai ne cha muke dukiya ce laihi da mu kawo bane malume masu salama ko kuna kuna fatan gaskiya yau sarki ya ce ko fatan gaskiya ya aka yi kace mutum wani a gidanka ya rasu biya maradi Allah yana ji Allah yana gani wannan mutumin a gidana ya mutu na gudu ka ci amana sarki kai anan a gaban ka aka ajiye gidanka a gidanka na gudu kai ka ci amana sarki wallahi kenan ka sauke bako baka bi baka ji ba abin da sarki ya ce ko biya maradi ka taka dokar sarki kenan na gudu kai wannan kwarekau ya kai a masallaci dan ya cuce mu ni da liman ku da zahin ku dai kuka dauka ko to mutumin nan da yazo ya kai da shi biya maradi wannan mutumin da dare kware ya zo min a gida ya sallama ta dare ya raba lokacin din ya tambaye ni alhurma in sarke shi na ba shi makwani nan ya kwanta washi gari ku dan tashi sai ni iske ya mutu yo da yazo bai ce ma ba bai da lahiya to yana da yan dan tare shi dan kadan ba mai damu shi bane wani iri ne ki ya ki tare imuci to taraki duwa sarki kadan a shi to da ya tura sai ce ya rage dan ka a abin gashi yo baka bashi ba abinci ka san ba kuwan yazo ana bashi abinci kan ya kwanta ko eh biya maradi ni lokacin da yazo a lokacin nan bai iske da tuwo ba gidana haka Ina tambaye mai daki na tace babu to amma akwai hura. Nace to a damu hurin nan a bashi sha. Sai aka sa nono aka gulma za aka bashi. Babu nono ranka dade. To da yake ɗan magana suka ce baƙonka Allah ka. Allah ya sa akwai izuma da nisayo. Baƙonka makashinka. Kwalikan ka san ƙari munafikin banza. Ai na gudu dama ran ga ranka dade na ce maka munafiki ne. Banta ba ake to ka ba nace kawai ne sarkin baƙo a gaban shi. Kishi ka tana kai ka zo sarki shi hayyan mutu a gidanka. A gaban shi. Shi ma nace je ya hodi wasan kira ga yan garin nan ka hana safar ba kai kare shi rata ka ba samu wanda ya kace wannan kin kuma tare to yana shuraran ka zumun nan da na sayo ta
nace ma mai daki na diba a sa a gurma za a bashi ya sha to kaji abin da ya sha gida na gurin nan da zumon nan da aka gama aka dama ta zumon nan ta dade da kasaye ta a shekaran jiya tsarni sayo ta a kasuwa baka dandana ba ka ni a gida na ko kai ko mai dakin ka ko yaran ku duba wanda ya sha ta a gida na dai ba wanda ya dandana yo ka san wanda ya sai da ma zumon nan bareku bareku wajen leka kogo da idan wani ne sayo ta leka kogo da idan wani Allah baka nasara ina so a je a kawo leka kogo da idan wani sarki dogare a nan bakin kasuwa kashe bakin kasuwa din fas aka ci akwai leka kogo da idan wani yake ko da idan duniya yake kama da shi aka hanya ku tide sare mishi kai ko da yi sare mishi kai ne nake kama da kanya yi magana ana da kata zuma wannan akwai dan sauranta eh akwai sauranta biya mu dai to ku je tare ka biyo mini da zuma wannan gani sashi gaba sai kin dogare wai wai shi wata mishi kai an yi an gama ku kabu shi daga baga mun dan karbun garas ataras da kai da kai da kai ku taso ku komo sun ku mana guri wannan guri in mutuwa da ku bar su jira da su kashe kansu ku mana wani ku komo daga eh ku komo daga haka kai wata su ku mana bar mu su wannan guri eh tsohon liman da kai tsohon ladan ku ja ku dan can ku Allah muna kan banza Allah baka nasara dan fas Allah baka nasara yawa Allah ya mai dan kai dade ga leka kogo Allah baka nasara kai ne leka kogo da idan wani eh a matso nan inda zan rika ganin ka burbuwa ba mutane kai ne leka kogo da idan wani ni ne leka kogo da idan wani to ba leka kogo da idan wani ba kake kana ji na ko leka kogo da idan kakal ka kake yau a hada kake gaban sarki to ba nake ka shurar abin da za ka gaba leka kogo da idan wani hin ka faɗi gaskiya ka san wancan I na san shi tambaye ka nake kai muna bikin banza Allah baka tambaye ka nake ka faɗi gaskiya idan kai na sa cire ma kai din fas duk bin tambaye ka gabi attara duk tabo yi wani abu na muna wuce da kai rukudu kun kare sun ke ce banda kuskure kuma banda mantuwa tuba nake me ke tsakanin ku wanga ku eh sai da sai suwa kaman tami ta zuwa kai ka sai da mai zuma shi karen jiya eh ni ne sai da mai bat ta yi ma ba yan matsami ya ce in ɗauko mai ni ce mai wallahi ba ta yi ba to dan yana sai waje na kullum sai ni je ni ɗauko mai ita kan nan ɗan kaɗan ne ce ma to ita zuma wannan da ka ɗebo ka ɗanɗana ko baka ɗanɗana ba kai mu wajen mu ba mu maida ta wani abinci ba zuma mu abin banza muka maida ta to ai na ka ɗebo ta inda ni saba ɗebo ta cikin wani kogon ci cikin wani kogon yiti kogon yiti ka san wurin sosai to ranke yadda mutum ke yi kullum ina so a gama leka kogo da idan wani da dogare su je wurin kogon iten nan su leka kai su sa wuta ma kuma su zo su bar labari sarkin dogare Allah baka nasara sa shi gaba to ku dahi inda zai gudama ka sa wuta a wurin amma in yi waiwai baya ka cire mishi kai in yi tari ka cire mishi kai in yi tsaya ka ɗanda ka cire mishi kai kuma in yi duk ka cire mishi kai ni na ce ka kama duka kuma in kaje in ka sa wuta duk abin da ke da ko aljani ne ka kama shi na raki ina jin ka gidan wannan ai ba a rasa mage ko kwarai kuwa yo ai musoshin da suke gidan nan mun ni ga alƙamance to wannan anemiyar radde ibili Allah ta fike ka a bashi je ya ba magi ba shi ga can an gaba yanzu ka je ka bai magi Allah sai an samu wanda ya kashe sarki yace sai an samu wanda ya kashe mutum in ba a samu ba da ladan da liman da kai na gudu liman alfarma babu da alfarma ya kafa mutum sai da mu kuɗa ka gidajen ku ci Allah ba ka sara cikin ikon ka halmunin da gima halmunin da gima bari kowa sai ma shiga taka ni doka a tada sarki da shugaban ya doka kuna cin amanar kasa kuna cutar jama'a ya ne Allah baka nasara da na ba mage wannan zuma wani zuba mata ta sha daya ta kara
na uku wallahi ko hamla baki azalumin banza wani abuji lalatacce ba hama ba Allah baka da sarauna ai shekuntaka ce ya za a ce mun zumuwa take kashe mutun alhalin kuma zumuwa ranka dade a nan gidan a hura kai har a tusa zuma miki wallahi haba kai kanka mun niki tun kana karbi kashe zumuwa a gidan zumuwa ta taba kashe mutun ranka dade ina ne yo kai cikin zumuwa ma ai akwai zumuwa ko Allah hakuri mun niki kanka mun wannan zancan ga gaskiya nan ta fara hutuwa zumuwa wa ta taba kashewa gaskiya ta fara hutuwa mu dai ba mu taba gani ba a nan gidan zumuwa a nan gidan wuni ake ana shanta zumuwa iri ce Allah baka nasara ga abin da kake aje shi aje shi kuma can wurinka kuma wurinka bar shi nan kuma wurinka to ranka dade ya ka kare da muka tafi na'am tare da leka kogo na'am da mai gari na'am da mutane na'am muka tafi wurin kore na'am nasa aka sa hakukuwa cikin kogo aka kawo wuta aka kuga hayaki ya turnike na'am can sai muka ga zuri mutane suka wace mai gari ya sha baya leka kogo can yana cewa sarkin dogare gare ka sarkin do sai da zama can namishi ai haka namishi ne sosai haka aka da kyarran ka ya dade ya goce na in bishi na sa'an na hidda babarbara ta da cire mishi kai haka aka ku diba ku gari ga ta dishini sarkin dogare ne ha kokari bakiya bane sarkin dogare kai mu zakunta amma Allah baka nasara maciji ai koyi kisha ba zumuwa ba me ya kai maciji cikin zumuwa mu asalin da muka yi maciji koyi kisha ba shi ba za a yi a ce mini wannan maciji da yake cikin rani kuma mutunan da ya mutu a gidan wannan ko a ce mishi kashe shi a ranka ya dade ina zuwa don fas wannan mutumin ba wani abu da ya kashe shi in ba macijin wannan ba ranka dade na yarda maciji kwai yake sha amma macijin ne yana cikin kogon ice inda ke da zumuwa nan yi tsartuwa ka san ko tsartuwa maciji dahi gare ta gaskiya tsartuwan nan mai dahi sai ta shiga cikin zumuwa gaskiya to sai Allah ya sa shi wannan leka kogo bai dandana ba na'am wancan wanda ya sai zumuwa bai dandana ba iyalin shi ma ba su sha ba sai Allah ya kawo wanda kwanan shi ya kare wannan bakon shi ya sha zumuwa sai ya mutu gaskiya kaji abin da ya kashe mutum wannan ba laihi liman bane ba ko na ladan bane ba ko na mutum ba ne ba ne ba ga sani bane ba ko ba ko laihi wallahi ban sani ba da bana dauku ba inda a lokacin da malaka kogo ya dandana zumu wannan da tashi ta kare wallahi ba cikin na sani bane ko ga mai kwararra kwana ta kare ko akan shi ranka dai to kashi inda kai to niki lalle kai ilmin shari'a kuma Allah ya baka albarka amin amin in badan kai ba da ladan da liman da wannan mutunan da duk kwanukan su sun kare har shi kai ranka ya dade amma dai na gani turaki bai yarda ba da wannan shari'a in bai yarda ba ga sauran zuma ko ya lasa munin niki ni hona san dama a gidan naku ba so na baka ci kaga aiki ne da kake da nake wa rafarinka baka so to wallahi sai in huta in dangana gani ne baka amince ba da shari'a ya zaka mai kumin zumuwa abinda ta kashe mutane ana fadi kuma ni kace in sha ta kashe ni baka kaunata ku sai in bar gidanku dauki kanka to fadawa in akwai mai taba kai ko alama to liman na'am da kai ladan gaskiya shari'ar yaron nan gaskiya ne gaskiya ni ma na bi na yarda ita to madalla abinda nake tambayar ku sarki ce abinda yake tambayar ku daga yau kowa ya sa dan shi makaranta kowa sa dan shi makaratu gaskiya ne karatu ko wani iri ne yana da amfani ko wani iri ne sarki ce abin nema ne sosai ko ya zama to na nasara ne ko ya zama to na mahmudiya ne in yaro bai bi wannan
yayi wannan ko kuma yayi duka biyu kaji ko liman na'am sarki yace daga yau ya wakilta ka na'am din yaran garin nan an sun je sun yi karatun lakul sun dawo na'am ka tattara ka kai su makarantar ka kuwa musu karatun Allah kuma na'am sarki yayi duka biyu gaskiya ne wanda bai haka nan ba na gaba da shi gaskiya ne in ba dan shi ba wallahi dan dawo kun kare liman rindigi yanzu na sai matsacin sama fatiya sai nasu addu'a ne ba fa amma rindigi wannan ne ke shi maka albarka amin mun gode ma Alhamdulillah rabbil alamin arhamana wannan shine mai kyau amin liman wallazina anamta lin garin magruwa le wara lalo da alhamdulillah rabbil alamin Alhamdulillah. Na doka ai niya aje abun da ban Allah nan na doka tare amma kada kuma ce wannan kin shi ma ai ba azan bari ba wurin ka ne ai mace shi ai dama mace shi abun kashiya ne kada amince a nemi ilimi kun ga yanzu ilimi ya huda mu daga cikin wannan harkar gaskiya sai an sa sarki ya kaba na'am yayi banna gaskiya ne mun yi banna shari'a gaba daya a kashe ga dalkai da ladan da kai na gudu a gama da dan samunin niji da kai kanka mai zumuwa tuba muke wallahi subhanallahi da baka tsira tuba muke kai ya abin da sarki ke gama ki yace shi ka dauki wannan maci shin ka gina rami ka binne shi kuma ita ma wanka zumo ka gina rami ka binne ta na'am zan ja hankalinka bisa abu guda da sunan sarki na'am ba zumo ba kake saida duk mai talla an ne je dako ne kan ku saida ɗan uwan mu jama'a su ci na'am ku nemi ta dabba a gidanku ku ba ta ci na'am ta wuni ta kwan an kun ga bata mutu ba kina abun yana da lafiya kuna isa da jama'a gaskiya ne yana daya daga cikin tsare lafiyar kanmu gaskiya ne ba irin wannan kabba ba gaskiya ne eh ni ba ko ta shi na da ai niya ai na ake sha da ci da doki doki na gudu kama mana ai na ake sha ai na ake sha la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadar rasulullah ai na ake sha ai na ake sha ai na ake sha illallah Hayda la akisha hatta